Fitaccen malami a Najeriya Malam Yakubu Ismail yana ci gaba da karɓar magani a asibiti kan larurar da take damunsa. Malam Yakubu Ismail yana daga cikin jerin manyan malamai fitattu wanda ke gudanar da wa'azuzzuka tare da tafsirin Alkur'ani, inda kuma daga bisanin larura ta same shi har ma wasu suke zargin cewar Allah ya karɓi rayuwarsa. Bari ku ji wani daga cikin karatun Malam Yakubu Ismail cikin suratul Yusufa. Ana ɗauko riga da jini aka zube a gabansa. Iga rigar ta ɗance ituno Yusufa shi ma sai ya shiga layin masu kuka sai hawaye sar a ido. Ai daga nan ne kullum ya tuna sai ya kuka. Sai da in samu ya makance in shekara 6 bai gani da idan ba. Ka san ido ga fari ga baki ko? Dama ta bakin muke yin kallo ko yanzu. To sai da aka waye gari can ƙarshen sura Allah yana cewa o bayyanainahu min al-huzri. Sai da ya zama idan ba bakin a nan ma ba bakin sai fari fat dama ga jiki an manyanta i karɓi riga i ware ta ido ba ice dabbobin ƙasar nan tamu suna da hankali. Dabba ta zo ta samu ɗana ta tube rigarsa ta shimfiɗa ta ɗauko shi ta ɗaura a kan riga ta cinye ta gudu ga riga da jini amma rigar ba ta yage ba. Wa man ta bi mu'minin lana walau kullu sadiki. Suka ce amma mun san ba za ka gaskata mu ba ko da dai gaskiya muke gaya ma. To sun ce mun bar shi muna wasa, wani irin wasa suke. Ka san duk wasan duniya haramu ne in ji manzon Allah. Mu kiyaye Allah jama'a, Allah ya ce bai sama da ƙasa dan wasa ba. Amma yanzu mutane sun zama 'yan wasa. Addini ma ya zama wasa. Abu ya koma kungiyanci ai ya zama wasanni kuma. Wannan ya rena wannan na gaya wannan bakar magana. Mu ko musulmi so ake kowa kyakkyawan zato. To wasan haramun ne in ji manzon Allah. Allah ta yi mu haɗa kanmu guri ɗaya cif wa attasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wasan haramun ne. Allah bai sama da ƙasa dan wasa ba. Sai dai shari'a ta ware wasa 3 halal ne in ji manzon Allah. Wasan farko kai da matarka halal ne ku yi wasa. Dan zaka shigo gida ka saki fuska ka rika yar fara'a ka ce assalamu alaikum masha Allahu la quwwata illa billah. Kullum in kana wannan talauci ya bar gida ita kuma ta karɓi sallamar in ka higa ka rika dan sakin fuska to ai ka san wani zai zo gida wai ɓaci rere wannan ɓaci rere zaka nuna matarka wacce saboda sai 600 ta ga tsarecin ka ai gara ma ka saki fuskar ko ka rika ziga ta kai wancan na iya kiyo naga sai canja ya kike wata rai mun yi kokuwa a gidan nan maza Allah ya ce ai kokuwar ku gwada karfin kadai ku ya idan yara in ma ba ku yi kokuwar wasa ba ai ta rigima kwa a gaskiya ne. Amma in kun saba wasa ko shedan ya zo zai shiga tsakaninku sai abin ya juye wasa da matarka halin ne in ji Rasulullahi. Duk duniya babu dattijo kamar manzon Allah. Sanda ya aure Aisha shekararsa 53 a duniya. Amma wata ran ice mata himi tsere. Tace ni ina za mu je? Ice ni da ke a gawa zai riga wani kaiwa can. Aka tafi ta riga ya ce ban yadda ba. Aka dawo riga ta. Kaga an yi duro kenan ko? Ta kai ma kwa iya yin gidan da faɗi kadai ku ya idan yara. Annabi ya tara sahabbai ce ɗayan ku kar ije da niyyar zai kwanta da matarsa sai ya aika mata. Sahabbai suka ce abun kunya ba za a yi kaya manzon Allah. Yace in ka je kai da ita wasa za ku fara shine dan aikin. Kar ka je ka faɗa kamar yadda dabba ke zuwa. To wasa da matarka halin ne in ji Rasulullahi. Lada za a rubuta maka. Wasa na biyu sai koyan harbi. Harbi da kibiya ne da danko ne dan hadisin annabi yace wanda iko ya harbi imanta ya saba wa Allah da Rasulullahi. Da yanzu mu iya ba. Yanzu kwanan nan wata unguwa kusa da mu a nan Kano muka je suna aka fito da rago za a yanka sai da aka je gida na 4 aka samu wukar yanka rago. Ba a so mu zauna kara zube ba neman rigima ake ba musulunci shi ya kawo zaman lafiya amma Allah yace mai tanadin makami wa aidu lahum mastata'tum min quwwati inja Allah. Goron nan ka ajiye kwari da bakan nan bindigan nan ajiye ta to wanda yanzu mun iya harbin yanzu ka bai wani kibiya daga nan ya harba ta kai bakin layin can naku ba zai iya ba wallahi wani ya harba ma sai tekuna ta dawo kansa ko fa da nan ba za ta kai ba to ya kamata a ce mun iya to wasa na uku shine hawa doki kilisa yadda muke mallakar mota keke babur dan zuwa gona ko kasuwa sahabbar Rasulullahi su kuma sukan mallakar wannan dan zuwa gona ko neman abincinsa amma dan zuwa daga la ilaha illallah fita yaki saboda in ka sai doki sai ka je ka koya mar wasa yadda za a yi tsere ketare rami yadda ake gugurmaya ketare dutse saboda an ce a fito dama ka iya
ana yekuwa ya kai lillahi irkabi fiyayyin Allah a fito sai ka zaburo dan in manzon Allah zai fita yaki yakan shirya doki 80,000 doki 60,000 40,000 daga nan za a doshi kamar da magaran za a kai hari ko za a yi wajen Maiduguri ko daga nan za a yi wajen abin nan to in baka iya ba in an wannan layin wani gun in aka yi suko sai ka faɗo dokin ya taka ka to yanzu wannan wasa muka iya ka san doki yana da baiwa in annabi zai fita yaki ka san da an yi sallar asuba manzon Allah zai tare sa'a yace da an yi sallah zai hudu ba yace ba kashe aya ba kashe mata babu tawallayu mazhab ka san doki Allah yana rantsuwa da sahabban manzon Allah wata sura Allah yace wal adiyati rabaha numfashin dokin Allah ya fara rantsuwa da hitukun sannan yace falmuriyati qadaha Allah ya rantse da kofatin dokin su in sun ratsa saharan nan za su yaki suna gudu wuta ce ke tashi su tadda gona mai koriyar ciyawa su taka ta su wuce ta buhe ta koma toka yace falmugirati subha ya rantse da kishin da suke dauka da subha sannan Allah ya rantsuwa da yan kundun bala masu zuwa filin daki su tada kura su shiga cikin kura ba dan su fito ba domin yanzu wannan wasa muka iya dai bal ko bai ita ma an ce motsa jiki ce amma fa haramun ci bal haramun ci ai Allah yace law aradna an natakiza lahawa latakasnahu bil ladina da wasa abin kauna ne a guri na Allah yace da na turo muku annabin wasa to wasa haramun ne in ji rasulullahi ko irin wannan wasan ko koyon da ake ya haranta mace ta isa aure namiji ya isa ba muharrama ba ke waka iwaka su rawa ƴaƴanmu su kalla. Karatun Malam Yakuba Ismail kenan, barkanmu da Juma'a, sunana Fahad Kabir Mitata.